sa ayo rabewa. So ne yake sakawa amma da kyauta da sa ayo hanawa. Farin cikin masoya nake tunawa idan suka yi haɗewa. Da sata so nake ga ina masoya su shiga aikarawa. Dama ana tunawa sirrin masoya ya kyautu ai rufewa. So aka ce gaman jini shi ne silar hawan jini. Suna da jaye-jaye don ya makance bisan ana sani ba. So dai yana macewa in ba kulawa ko an gina shi babba. Tilas na yau hawaye na amince da kai kamin zamba. So dai ruwan zuma ne faɗin masoya ga wani bebi ba. Ya ce farar guba ce kowa ya kurba ba zai ki illata ba. Yake ka doka ganga saka su yi langa. Da kyautu ai faɗa ba a tashi kura sansanin masoya. Dai a shahara ne so za a ɗauka a fara a kidaya. Ƙarshen rashin sani ne a bada so don kuɗi ayo misaya. Shi ne kala-kala dai bai iya so ba ku kai shi ya yi koya. Auren da so ya haifa shi ne ake yin zama ayo biyayya. Ga tambaran masoya na gaba yi baya. San zuciya kan ce batinta ne dai san wanda ba ya san ka. Kasar rashin masoyi yana sakawa a zuciya ya hauka. In an aje masoyi da makiwa a ranka za ka ɗauka. Ido abin awo ne ko da gani za ka san irin kalarka. Bikin hali na zaɓa irin ta ɗauka ta zama fitilarka. So ba mai kwatance da ya makance. So ne silar kawaye inda da so na gaske ku an rabewa kusan yana kiran yi. In zuciya ta ɗarsu hayo sanarwa su ba a mai alaye. Abinda so ya kyara kurai yana so tilas fa a kiyaye. So me salo haganga ya sa nishaɗi ya sa ayo hawaye. So mai haɗin zumunta da haka na karanta. Su ba masa wasa musanya lura shi gaskiya ya kunsa. Kowa ya ma kulawa ya baka kauna daure kawai ka ansa. Da ɗaya an mazaje a ɓangaren so shi ne ya cinye gasa. In so ruwan zuma ne ta ya mutane suke gudun silasa. Gabai takan masoya ina zubawa me za ku ban kufansa. Bai sa ku yi musu ba ku bani zani karba. Kuna daban da so dai waya faɗa maka ba hakan bane ba. In so yana gushewa ku kalli ƙauna wuya ba tare ba. Ku kalli zantukana ku sanya lura ban yi su dabba'a ba. Madan sila ta so ba Ammar Rigasa ba zan yi tambura ba. Da uzuri da tausayi in babu so ba zai yi tabbata ba. So ne ya sha sinar mu musan hakan dukan mu. So mai yawan kamanni yana da sanyi yana zuwa da zafi. Mai gagarar sadaukai ba sa iyawa da shi ya fi su ƙarfi. So babu mai kure shi ya zarce teku faɗi gami da zurfi. Ka sanya su ranka in ka sakawa daure ka sanya murfi. So dai yana ragewa ayo kulawa
aje shi wofi. Rigasa in kiyata, Kaduna ce jihata.